Gulma daga majiya mai ƙarfi. A wata mujalla ta rubuta cewa Rara sun yi faɗa da bokansa, hakan ne ya sa al'amuransa suke taɓarɓarewa a hankali. Wasu suna cewa saboda bokan ya daina sa mai hannu ne, wasu suna cewa a abokan ne yake juya al'amuransa su dawo kamar yadda suke. Sai dai a wata mujalla da muka gani Rara ya misalta zargin da ake yi na cewa yana ta'ammali da baƙaƙen aljanu wajen yaɗuwa a duniya. Ya ce idan ma yana ta'ammali da miyagun aljanu ne, to ba komai ba ne illa haƙoran bakinsa da kuma maƙogaransa, sai kuma ƙwaƙwalwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Sai dai ba za mu yi mamaki ba saboda yadda Rara ya ƙware wajen sarrafa bakinsa, duk da cewa shi ba mutum ba ne wanda za a yi maganarsa a kafafen sada zumunta shi kuma ya fito ya yi raddi. Ya kasance shi baya yin haka, domin a zaginsa da ake da yabansa kusan bai cika sa baki ba, sai a kwana-kwanan nan da muka ga wani mawaƙi a cikin mawaƙan Naija ya sa ya tsoma bakinsa, duk da ya ce wa'yancan ba su kai ba ne, shi kuma wannan ya kai, shi ya sa har ya tsoma bakinsa. Amma wannan labarin mun same shi a cikin wata mujalla ce wadda bata inganta ba, amma daga zarar mun ji wani abu wanda ya yi jibanta da wannan, za mu yi maza mu sanar da ku. Domin tabbatar da cewa kun same mu, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.